Ya Allah ka bari. If you get money, get motor, girls for America. Normal wallahi. Gari ya zai baba. Wallahi nan ma daga Kano nake. Kai Kano? Yi wallahi. Baba kai mun buga tare. Ci gaba ya samu ma bari ka gani. Kai me zan gani baba? Bari ka gani ci gaba ya samu. Kai baba ci gaba. Wallahi mun samu abin harkar neman arziki. Okay Kai dai baba. bari. Nan da kayan aiki ne za mu ga. Haka wani zamu kanka. A ba matsala baba mu dai abu na ci gaba ne baba. Wallahi Muke so. yanzu nan in dai magana ce ta wannan kai ka sani ba ya. Wannan dan sanda ka koma ko kafta. Kawai harka ce yawo ya ka gane. In dai kana son kuɗi ba ya kawo ni kawai. Kwala kwala kwala.